will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan channel ne wannan mun da muke domin kawo muku bidiyo ka musamman ma irin da zan zance muku. Ko in muku musamman bidiyo ka irin na ƙarya yadda za ku ga an yi accident ko kuma an hada wani bidiyo da hakan ga za ku dauka da gaske ne. A'a ba da gaske bane ba. Sannan muna roƙon idan yau ne farkon zuwa wannan channel ka danna mun alamar subscribe da ƙarar sanarwa idan mun dora bidiyo muna sanar da kai. Ba tare da lokaci mu shiga cikin yadda ake hada bidiyon magani ku biyan ba karshen bidiyon za ku ga yadda ake ana hada bidiyon ka.